zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani lokaci ne ya kira na ji na amsa yau za ku sha kallo wanda bai san shehu to sai mu gyara zaman mu da kyau mu bai gwalo arziki ya kori dukkan talauci to mabiya ko kullo mu zube wa mamallakin nan da yayi goruba a cikin ta yayi kwallo zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani Allah ka san ina san Abul Abbas daga jin kalamai na Allah ka san ina san Abul Abbas tun babu motsi na Allah ka san ina san Abul Abbas anan a kirjina Allahu ka ban amanar yabansa a kaina da ma'aikina zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani kai wa annabi zunzurutun salati yadda ka san shi mai girma da alayya har sahabbai ka sa ummu shugaba ba su ma da shakti janibar hama goldin nan da ake barin nema na yarwa abul kutu hati wal barakati ina bara nima zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani assalamu alaika sirrin waliyan mai sama insu wal jinni assalamu alaika mai motsa ruhin kauni da san abul kauni assalamu alaika kofar shiga gun annabi shehu tijjani assalamu alaika dan na faɗin masanka yana da zabtani zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani ya cikakken adali ka raba wa halitta ayyuka ta yi ya mabuɗin arziki mai balarabiyar fuska adam bayi shehu ka wuce kan halittu ya ɗau matsayinka abin akwai nauyi mai gidan gausulwara ko ana haka ko haka shehu sai kayi zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani rayuwa mai raya ruhin matattu kayi da shanka ya tofo yau a faɗin duniya ambatanka ake yaro da matsofo ya waliyi mumini gagarau kake gun makiyanka ka aiko masu jijjiga duniya da kiran Allah dan kuma su sun kaifo zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani shehu ka zama arziki mutuwa kake dole sai an yi ko a yanzu ka shingiɗe in ka ce haka za a yi dole sai an yi duk abin da ka ayyana na tayar je maka lokaci yayi shi yasa na makalkale a gidanka Abul Abbas uban bayi zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani mai balarabiyar shiga kai kadai magana ce arifi sufi baka zo ba fa sun yi tsit in ka zo ya za a yi kalbu ta yi zafi lokacin da ka bayyana da kaɗan a isar ka waɗansu sun yi zafi kuma sai suka sallama sai fullayi ko ta ina akwai kaifi zamanin ka daban yake yadda duka biɗa haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani rayuwarka ta ko'ina ka shagalci da annabi tanadi na kai duk abin da na ayyana
bayyana in ina so shehu da wasali na kai an yi mun kuma za a mun na sani ka kira ni ka ce na mi ko kai shehu ka wuce dan adam ya faɗe ka da baki ka cika ka kai zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani rayuwa ai dole ne duk jikin da ya bi ka a radiya tira duniya ta watsake an ci an sha saboda kai banu zara kai ka sau mana arziki mun ci muna ci kuma akwai saura cewa hasken zuciya so nake ka fito in ganka mi hira zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani ya muradin zuciya mai bakaken idanuwa fari dogo mai bakin gashin gira makarowa a rayuwar ka sai ungu kai ka gaji sarauniya duk gidan da ya ka sunan gidan kango dole a sallama yau a komai amadi ka zamo jigo zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani shehu ba a gaba da kai a ciri ba ko da sakan a komai ba mun sani ka bayyana duk abin da kake izini a kai yi ma rayuwarka ta ko'ina ka bace a muhammadu shehu ba dama zuciyar da ta watsake a cikin ka daban take shehu ban nima zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani ya abul abbas na durkusa a gaban ka ina ta fadanci rayuwa ta takace duk abin da kace in ci shehu sai na ci so nake na rikirkice mai kama da kamar ka dauke duk kunci kai kake raba arzikin na faɗin har makiyanka ma sun ci zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani duk uban da ya ka yau rayuwarsa akwai wahala a farko ma ya siraɗin zamani bunka ya zama dole bara nake nema inda duka burabu ne ke raka ka da alfarmasa mai girma ko a so kuma ko a ƙi kaya aikin annabu babu mai jama zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani ba cikin aha babu ba ko cikin aha jabu ya banka sai nayi shehu nayi gamo da kai ka saka na a esin san ka mai sanyi to fa nai alƙawari ko ana haka ko haka shehu sai nayi banda buri banda kai sake mun da in ka na sauke duk nauyi zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani zuciya ta bace a cikin ka abul abbas tun farko na sani tun babu ni aka bar min aikin gashi na dauko kala nitsar da ni halalar ka in sake risacin dan miko banda aiki sai yabo so nake daga nayi jihun na dan aiko zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani zan tsaya daga nan kamun lamunin begenka na sake kamari gobe ma zan sake yi jibo ma haka san ka nake abun kari dan sharu a ban zaitun jarumin da ya kai ni gidanka da sauri ban award a cikin yabo dan sharu mai faɗin mafatihul kairi zamanin ka daban yake yadda duka bida haka za a ma sarki lokaci ba ka jira sha zaman ka ka huta shehu tijjani zamanin ka daban yake abba jinjina ne da yabanka maulana